ɗan uwar gobe yau dariya. Kararraba yana su mara illa. Kana na zaune kenan. Wani ya aka yi me kake ya aka yi mai da Allah ya wannan faɗan banin jamana. me zan ba ka ja Wannan. Allah nan ta babban kai ce ka san haɗin da na yi mata To kwa wallahi wannan sai in ja biyar irin ta na. Allah nan ba budurwa ba ce Kai ni ba gida ma iyaye na ma sun sani wannan. za ka iya jan wannan Ban. Dan dan Allah ban. wannan ta manyan kai ce kago abinda nake abinda nake faɗa ma dalla ban taba da dalla wari ce ta manyan kai ce daga yan taba guda ɗaya 11 da kai no, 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 no. Nan-